Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So barkamu da wannan lokaci. So a wannan bidiyon insha Allah zan mana bayani akan tax so wanda ake Adsvera. So wani za ga yana cewa let's say like shi yanzu 500 yake samu kuma babban package in karamin 250 da dai sauransu. So shi yasa na ce bari yin bidiyo so akai nuna muku. So already tun da dadewa so na taba nuna muku, na ce muku za iya gani tax din ya zama biyu da sponsor da attap. So ba da je nuna muku. Yanzu za mu shiga account din misali. So misali ba so yanzu nan bari zan shiga wani account. So yanzu nan already gashi login ko. So kun ga yawa firstly har yanzu wasu ba sa ganewa, wai in an nuna musu wannan abin ba sa iya cire shi. Kawai ko ka ja gefe kun gane ga wannan ya kira suna wannan dan canceling din gashi, ko ka tsuke shi haka ka matse shi so ka taba kun gani ya fita. So sai ba shiga wancan ɗin 3 light din wannan kenan. So bacin ya nuna mana nan, so already mun san wannan add taf din. So wannan kenan. So duk da yana dan wannan mun san ana ake dora tax ko da yaushe. So nan ma already na taba ce muku ana ya dora. So yanzu zamu shiga na farko, so add taf kenan. So zamu shiga yanzu ba za mu shiga. So kun ga wannan account din karami ne kun gane. So small package ne kenan. So kun gani yanzu nan gashi na naira 250 zaka yi ne. So abinda za ku dinga in kuka zo yin wajen tax din ku dinga kula da nan wajen nan, wannan shine like title kun fahimta. Nan aka ce follow YouTube channel. So ana ce maka kai following wani YouTube channel ne wanda za a kai ka yanzu. Gashi na aka ce subscribe the YouTube channel. So ga abin da za ka yi nan kawai subscribing za ka yi na YouTube channel din. So yanzu menene za mu taba wannan platform din. So always tunda mun riga mun sani wannan kenan. So amma kun ga bara kafin fito nuna mana. So kun ga muna da balance a wannan account din naira 9,000 ko. So bara mu shiga Yadda. So za ka yi tsuke site din ko ka wara shi ko kuma da sauransu ne. So yanzu za mu shiga platform. So za mu shiga platform. So direct zai kai mu YouTube channel din wanda aka samu kun fahimta. So kun ga ga YouTube channel din da aka kawo mu nan. So kun ga wannan shine subscribe. So na san dole wannan bidiyon da kake kalla kana kallon sani a YouTube. So kamar wannan kenan. So a wannan YouTube channel din ka tabbatar shi ma ka taba wannan button din. So zaka iya ganin sa karami a jikin bidiyon. In kuma ka shiga cikin channel din so za ka gan shi anan kamar haka. So kawai in ka taba subscribe kun fahimta. So nan ka riga ka yi subscribe, ma'ana ka yi following wannan channel din, domin duk wani update da aka saka za ka gani. So amma menene, duk da ka yi wannan ba kowane abu da an dora za ka sani ba, sai ka shiga nan kun gani ka zaɓi nan wajen ka taɓa all kun fahimta. Nan gashi nan barin zagaye muku wannan. So nan kun gane wannan all din gashi nan ka tabbatar ka taba shi. So ka tabbatar ka subscribe a wannan channel din. So da wani bidiyo in ka taba wannan so ba sai ka riga ka shiga ta link ba kun fahimta. So automatically YouTube za su dinga sanin da ana yin uploading video a wannan channel din kun gane. So ka tabbatar a wannan channel din ma kai subscribing, domin wani update din akan koma menene so za zama na kai ne first. So tunda za su yi maka notification kun gane. So ka tabbatar kai subscribe na wannan channel din, so wanda kake kallon wannan bidiyo kun fahimta. So sai kuma bacin kaya ka kun ga yanzu wannan an ce mana mu subscribe ne, so mun yi. So ko sai mu koma cikin account din mu. So bara ya bude. So let's see.
so kun ga kawai sai mu taba claim reward, so zai kara mai da mu sosai mu yi back dai. Dan sai bara mu koma, kun gani mun ne. So yanzu idan muka koma misali cikin dashboard namu, so muka yi refresh, kun gani yana da butar, so zai koma da 250, kun gane, so zai koma da 250. so bara so kun gani balance din mu ya koma 250. so sai ka ƙara koma nan din, so in babban package ne da kai so 500 za ka kai earning a wajen, in kuma karamin 250, so sai mu shiga wannan again, kun gani gashi nan inda aka ce sponsor, so na uku kenan. So ka za ka nutsu sai mu shiga yanzu. So bacin mun shiga, so za ka iya gani ko ma wani tax ne wanda zai kai ka wani wajen ko kuma dai wani abin daban. So kawai sai ka taba nan in reward, gashi nan wannan button din, so kana taba shi kawai shikenan kai, kun gani. So kun gani, so ya kai mu wani website din ne daban. So sai ka dan jira shi kamar na minti 3 haka, kun gani. So ka tabbatar, so saboda ka tabbatar kai aikin, tunda wannan ne aikin dama da zaka dinga yi Adsvera, so ka tabbatar please ka tsaya, kun fahimta. So ka tsaya dan wannan, so kawai sai ka taba yan commission, kun gani. So wani already na riga na yi, so sai mu koma dashboard namu, sai mu yi fresh. So yanzu kun ga, so kun gani yanzu ba gashi min earning 500 din ba, kun gani. So ana raba tax din ne, so already na riga na taba gaya muku. So wannan dai shine, kun fahimta. So duk wanda yake tambaya zaka ji mutum ya ce a kun gani wannan dama na gaya muku karami ne, so zaka kai naka gain timex ne. So wannan dai shine. So Allah ya taimaki malama. So ka tabbata ka yi subscribe na channel din, so kowane aikin aka ba ka tabbata ka yi shi daidai, kun gane. Tunda wannan ne aikin dama da aka ce za ka yi, sai ka yi za a biya ka, kun fahimta. So ka tabbatar ka yi, kun fahimta. So shine dai. Sannan kuma in kana da wani tambaya, so ko wani abu da shige ma duhu, so za ka iya yin sa a karkashin comment na wannan bidiyon. So za ka yi tambaya ta, insha Allah in duba zan baka amsa, kun fahimta. So wannan da shine. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a baki daya.